za mu faro ne daga Hyderabad. Hello baby, barka da safiya. Ina kofar gida, ina so ki fito yanzu ki kawo min abu mai sanyi mana. Ok to shikenan ina jiran ki. Sai kin fito. Rana ba ta dalle. Wallahi kwana biyu na dan yi tafiya ne shi yasa ke da baki. Allah ko? Wallahi Allah kin ga dawowa na kenan. Kwana biyu da ban ganka ban gaya maka har na yi rashin lafiya amma yanzu na ganka alhamdulillah na je ni sauki. Shi yasa na ga kin fada. Ka ji ƙato. Yanzu ruwan ma sai na tambaya da kika ɗebo ni. Amfani. Kai haƙuri. Ina cikin so mota ga shadda ga Ka ji ƙato. Tage baki. Allah ya sa tsakanin da kuri ina cikin mai daɗi ka ba. Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin nishaɗinku.